Ni ake kashewa kuɗin amma ni nake jin zafi. Naira na gugan naira 500 kenan nake korawa. Ashe dai fashi ba sai da makami ba. Kuma wasu idan ba wannan farashin aka basu ba gani suke kayan fake ne ko ma substandard. Ko da yake a irin wannan wurin ba kuɗin kayan kawai ake biya ba, har da kuɗin good evening sa. Kai ba ma wannan ba, a farashin wannan silifan na ga al'ajabi. Ni na zaci ko ya haura farashin gari ba zai wuce 500 ba, sai da na ga bil an rubuta 8,000 kata-katan uban nan. Lalle ana zaman ƙarya a bariki. Ai ko ha a cikin gari sa silifas ɗina nake, duk sadda kuka ga Hausa Guy da silifa, wannan made in Transcorp Hilton Abuja ne, aiki mai kai mu wurare. Muka dawo Kaduna aka ije ni a wannan wurin. Na ce a haba a nan gida ne bari na saki jiki a bina. Da yammaci na zo na karɓi wannan. Ko farashin ban duba ba na ce a haba wannan ai na zaɓi farashin haɗin gida. Ka lashe wannan ka gama ka tashi a ce ka lashe naira 10,000 a irin wannan yanayin da ake ciki a ce kudade na ne suka halaka haka. Lalle da an samu dan tawan da zai hana fulanin Kanawa zaman lafiya. Early morning, I'm riding like Tiger.